Kamar yadda aka sani cewa jarumai masu shirya fina-finai mutane ne da ke da tasiri a cikin zukatan al'umma, inda a kodayaushe al'ummar ke bibiyar kusan dukkanin wasu al'amura da ta shafi rayuwarsu. Kamar yadda a cikin 'yan kwanakin nan aka samu wani babban al'amari da ke ci gaba da yaduwa musamman a kafafen sada zumunta da ke nuni da cewa shahararren jarumin shirya fina-finan Hausa Muhammad Rabi'u Rikadawa ya gamu da ajalinsa a sanadiyar wata mummunar haɗari da ta rutsa da shi, wanda hakan ya haifar da rudani da cece kuce a zukatan masoyansa da sauran al'umma. To sai dai an ce ƙarshen alawa ƙasa, domin ko jarumin ya kawo ƙarshen al'amarin kamar yadda aka ce gani ya kori ji. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo, sunana Aliyu Abdullahi Goratu, ina tare da shahararre kuma fitaccen dan wasan kwaikwayo kuma zakakure a fannin wasannin ko kuma in ce fina-finan Hausa, Muhammad Rabi'u Rikadawa, wanda a baya aka fi sani da lakabin Dila. Kamar yadda kuka sani, mummunar ɗabi'ar da a baya aka sha fama da ita dangane da yadda wasu suke ainihin kirkirar labari na kanzan kurege, musamman dangane da fitattun jaruman fina-finan Hausa. Wasu a ce sun yi mummunan hadari, wasu a ce kuma sun ma mutu, ko kuma a ce wani ibtila'i dai ya fada musu. Wannan karan lamarin ya fada akan Malam Rabi'u Rikadawa, inda aka kafafen sadarwa na zamani aka ci gaba da yada ƙarairayi ko kuma in ce labarai da ake cewa ya samu mummunan hadarin da har ya kai ga kwanta dama. Kamar yadda kuke kallo dai, to zan iya ce muku kai tsaye ina tare da marigayi Alhaji Rabi'u Rikadawa. Barka da dawowa. Jama'a assalamu alaikum. Wato kwado ke an rika wannan surutu ranar shekaran jiya kenan ko Laraba kenan, aka waye gari ni ma dai kawai sai dai na dauka abun wasa ne gaskiya fi billahi. Shi kuma wannan abu hoto ne wani ya same shi daga wani fim da muke yi wai shi Raliya, to akwai hoton accident, to sai gani a kwanci a kasa kausari da injini a gefe wannan, sai ainihin da shi daraktan fim din da aka yi sun din shi ne sai dauki hoton wannan gurin da ya dauka. Da muka koma daga ciki sai yake ce mun ka gani, sai in ce kai ka ko kamar da gaske kaza ka zaro, sai ce wallahi yanzu kaga wannan kana sa shi a social media, in ka ce duk abin da ka faɗa kaza gaskiya za a dauke ka, ko kuma muna sa shi za ka yi su ce gaskiya ne. Mun rabu da shi, muka je muka ci gaba da sagogin mu kamar minti 30 haka. Bayan da muka yi wani magana zuwa awa daya, ashe ya dora shi a Instagram page din shi, account din shi, yake cewa ya sa hoton, sai a kasa sai ya rubuta shi ma ta kashe shi, sai ya sa Rabi'u Rikadawa as Malam Musa in Raliya the movie, abin da ya dora kenan Instagram ɗinsa. To shi ma ta kashe shi a matsayin sa na Malam Musa, ta kashe Rabi'u Rikadawa a matsayin sa na Malam Musa a fim din Raliya. Kaga abin da fasara ma'ana take kenan. To ni da yin wannan an bai fi kaman awa ɗaya ba, sai wani sai ya ɗauki hoton kaɗai, sai ya je shi kuma duniyar Facebook, sai ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun samu labarin rasuwar Alhaji Muhammad Rabi'u Rikadawa a sakamakon wani mummuna, yanzu ne muke samun labarin rasuwar Alhaji Muhammad Rabi'u Rikadawa sakamakon wani mummunan haɗarin mota da ya shi, Allah ji kai shi ta gaba. Kaga wannan abu da yi shikenan, kuma kafin ka ce kowanne every minute fashewa yake kare, surutu, waya haka bugo waya. Ni waya ta dai hakan dauke ta dole dai jona mata caji na yi, saboda batirin ya mutu in kara ya mutu sai na jona cajin, kuma a speaker ta ina danna ina magana da wannan lafiya kalau kallawa wallahi ƙarya ne yanzu aka saka ga call din wani yana shiga cikin call waiting, sai na ce to madalla sai an jima hayin dauki wani, shi ma duka on hold haka na rika yi. Ina gaya maka ba na kashe waya, amma a ranar karfe 1 na dare haka na hakura na kashe waya. Da gari ya waye na manta hakan ya faru, na dawo masallaci na kunna waya. Ina dawo masallaci na kunna waya kafin minti 1-2 din text ne waye suna shigowa, sai na ƙara koma na kashe, na ce ba lokaci bai na ansawa, zan ansa zaman makoki, sai nan da karfe 9 ina zauna a fara, sai da na bari da kunna, sai da karfe 9 kamar na safiya ta yi na sake fitowa falo na jawo kayayyakin waya, tunda ai zaman makoki zan ansa,
nan na ƙara buɗe waya ba texas ne wane ne wasu su ɗauku wasu ba su ɗauku ba haka ne sannan duk wani wanda ka sani ya shafe ni walau ko ƴan uwantaka ko makwabtaka ko kuma harka ta sana'a to shi ma fa ba a bashi ya zauna lafiya ba a yanzu ɗazu nan Hajara Usman take ce mun kai ita dai ba ta san yadda za ta da wannan rasuwa da ta ce ba san zan yi da wannan rasuwa ta ka ba ni waya ta kamar ta fashe ni ci to ai ta kowa ma haka take Hajara Usman shi ko dan magore bugo yayi kai ka je ka san inda zaka ka nemi ko Twitter ka ko wani Instagram mu an dame mu na ce ai yadda aka dame ka ni ma haka aka dame ni ba kuma kai kadai aka dama ba duk wani wanda ka san yana sana'an nan shi ma an dame shi kamar yadda aka dame ka din nan haka aka damu kowa a gani to yanzu misali Rabi'u me yasa duk lokacin da labari na kanzon kure ke irin wannan wanda ya jibbici mutuwa ta ƙarya idan aka ce ya shafi fitattun mutane irin abun ya fi zama wani al'amari na cece kuce a irin duniya fiye da sauran al'umma na farko na tsammanin tabbata zaka mai isa ake yi to amma ta kai mai isa yake zama cece kuce abin da yake zama cece kuce saboda mu ne dai akwai sunayenmu kunnuwan kowa yana kanmu bakunan kowa yana kanmu hankulan kowa yana kanmu idanuwan kowa yana kanmu saboda haka da ka gifta wop an san ka gifta in ci aka kai tuntube ko da ma ba a dora shi a social media ba yanzu ka tashi daga nan ka fita daga nan zuwa can in kai tuntube in dai kana ganin kaman kai baka sani ba wannan tuntuban naka wallahi sai ya kai gurare da yawa ba za ka sani ba dole bane idan kunnuwanka amma wasu na ganin cewa kamar ainihin ko kuma suna zargin misali ku yan fim da cewa wani lokaci da gangan kuke kirkiro labarai irin waɗannan kawai don ku auna ainihin zurfin farin jinin ku to ni ban san wa'anda suka kirkiro don su auna zurfin farin jini ba ni dai ga dalilin nawa in kuma akwai wa'anda suke aunawa don su auna zurfin farin jini to ni ban san su ba ni dai ban taɓa auna wani abu don ga farin jini na ba amma abin da nake sani dai shine mafi yawanci dai mutane ko kakaki kuma ka sani ita duniya yanzu jama'a ba fa neman abin alkhairi suke so su ci ba duk irin yadda kake na ni kaga da muna yara zaka ci to Allah ji mu alkhairi to a yanzu a wannan zamani yara samari na yanzu ba alheri suke ji sanji ba sharri kadai suke sanji kana ina a wannan zamanin ne mutum zai kama da wuta ko ya har mota za ta buge shi sai wani sai ya dauko shi ko ya dauke shi ga can yadda za a yi azan din ya mutu dan ya dora ga yadda aka mutu aka azan ya mutu maimakon kokari i jawo hankalin mai motar kai idatsa yara yanzu fa gani in trailer a wannan zamanin aka ga mota tana yiwo da bas daga yaro yana abin nan za ta latsa shi maimakon mutum ice kai ga mu ga yaro nan waya fa zai dauko bai dauka kawai dan ya nuna mu duniya shi wanda ya dora wannan labarin misali a farko wanda ya janyo wannan cece kucin ka samu ganawa da shi ido da ido ya ban ma san shi a Facebook yake wani yake gaya min lokacin da ya dora abin ya gani followers din shi mutum 20 da ko hudu ne yace zuwa magarba ko isha'in ran nan ya sun kai wajen 2000 to sai na ce to wataƙila haka din yake so saboda haka yake so ya haɗa wannan abu kawai dai abin tashin hankali shine da mutane kuma duk da abubuwa da na rika yi da kuma kokarin dorawa a social media da handles ɗina da kuma sauran abokan sana'a da suke ta dorawa sai nake ganin wa'anda ba nake jin ba sa yin Instagram ko irin su Twitter ko wani abu ko kuma ba sauraron labaran duniya haka ko kallon talabijin saboda mafi yawancin yaran da suke wannan abu ba ruwansu da radio ba ruwansu da talabijin wayan nan dai da suka rike ta ce kuma wani a Facebook nan ya tare nan ne gidansa tun safe a nan yake har dare har sai ikwana yana kan Facebook da WhatsApp a nan yake baka ganin cewa ya kamata a ce ainihin hukumar gudanarwa ta ainihin industry misali magabata su dauki wani matakin dakile ire-iren waɗannan munanan labarai da ake kirkira akan jaruman to ka san magana ce ta social media duk yadda kai da mutum wani zai je rubuta wani abu ba tare da ya shawara da kai ba a hakan nake gani cewa kana ga hukumomin tsaro ba za su iya wani abu to hukumar tsaro idan dai za ta iya wani abin ya kamata wani ba ma akan ni Rabi'u Rikadawa ba ai akwai abubuwa da dawa iri daban-daban da suke faruwa a kasar nan ake rika hassala mutane a rika tada zaune tsaye duk ta social media idan kana bin Facebook din nan ba inda aka fi barna kamar Facebook in kana bin Facebook din za ka ga labari na ƙarya ko kuma mutum kirkirin labarin wani abin da ba shi ko kuma irin a mayar da allura garma dan dai a tada hankalin al'umma ko a tada hankalin ƙasa baki da ai duk gasu nan duk mai bin Facebook ya san da waɗannan abubuwa so kaga kenan ba ma ni Rabi'u Rikadawa ba ita kasar da yadda za ta so Rabi'u Rikadawa ya zauna ko Kaniwu ta zauna lafiya ai kasar ai jami'ai za su fi so kasar ta zauna lafiya fiye da Kaniwu ta zauna lafiya
tun daga ana yi musu ba su yi kansu komai ba balanta ne kuma Rabi'u dan ayyo Kannywood shikenan kuma kana jin za su yi amma za su yi din to abun bakin ciki yanzu daga jiya wani kira ni shi kuma daga Bauchi yake ce min shi kuma yau abin da ya ga an ƙara yi an je an samu hoton wani kabari da wata kwankwatsatsiyar mota da aka yi accident da kuma wannan hoton na an ƙara hada ɗazu-ɗazun nan kuma na ga wani al'amarin yana so ya ɗauko salon kenan ma wasu ma na ƙoƙarin cin abinci da labari ɗazu-ɗazun nan kuma na ga wani shi kuma ya ɗauko wannan dai hoton daga sama ya rubuta RIP rest in peace nan kuma an sa Rabi'u Rikadawa dan kare da duk a social media aka samu waɗannan hoton ka gane to yanzu a ƙarshe ban san irin kalaman da za ka yi amfani da su wajen kwantar ma masoyanka da hankali game da wannan labari na ƙanzan kurege da aka yi da akan ka ba. To hakika masoya ni haƙuri nake ba su saboda abu ne na tashin hankali wallahi wanda ya wannan abin idan ya san irin yadda zai tadawa da mutane hankali in ya san irin alhakin da ya ɗauka lillahi azimu da yanzu fitowa iya dinga neman gafara saboda da wannan abin ya faru zaka ji mutum ya bugo waya wani yana kuka cewar ga abin da aka gaya masa wani kuma ka ji ya ce to don Allah don annabi yanzu na fita daga gida amma in na koma gida ina so zan ƙara kiranka don Allah ina so ka kwantar da ni na baro iyalina da yara na suna kuka ina zanzibar koma gida in kira ka ku gaisa dan su ji muryar ka siyata dan Allah ku tashi hankali da wuce wannan mutum shi magidanci ka bar shi ka saka ga iyalinsa matarsa da yansa suna kuka ka ga abin gani baya ga to masoyi kadai da fim ne ya hada ku kallon ka kawai ke yayi kuka ina ga dan uwanka na jikinka wannan abin tashin hankali saboda ka sai dai su ta hakuri ba wani abu ne ya jawo masoya kauna ta ce ta jawo musu ni ma kuma yadda suka shiga cikin wannan hali a cikin sa nake yanzu zancen nan da muke da kai waya ta inda muka tashi na ga sai in samu miss call ya kai 100 daga dan wannan zama da muka yi masu kallo da kuma sauraron mu duka anan zamu dakata tare da Marigayi Rabi'u Rikadawa wanda yake musanta labaran kanzan kuregen da aka rika yadawa akan su cewa ya riga mu gidan gaskiya. Rabi'u Rikadawa bai mutu ba, yana nan da ransa ga kuma shaida kun gani tare da mu ko kuma kun ji da bakin ku cewa labarin baya da tushe balle makama. Saura da me a kiyaye. Aliyu Abdullahi Gora tuke cewa mu kasance lafiya. Sani Abdullahi Gasa, labarun nishadi.